Me yasa ƙawata kin fiye son abin duniya don kiga Faruk bai da shi? Damar rakiyar da zaki raka ni gidan uncle Gida ne, amma daga nan dan Allah za mu je gidan su Faruk, za mu yi wata magana da shi. Yarinyar nan dan Allah ta bar zuwa inda nake. Gaskiya ne, dan Allah ina so ka zo gidanmu ne, akwai maganar da za mu yi da kai. Haka nan dai na fi son ni dai nazifin akan Faruk, ni Faruk dai jini na ne bai haɗu da shi. Abin da ya sa na kira na ga hararar da Aisha sai maka ɗazu kamar ka jawo shi. Yayin nan tun ɗazu muna jiran shi har yanzu bai fito ba. Ni matsala na da shi ya cika su. Kin san ni ba wani cika shiri muka da shi ba sosai. Shugaban da nazifin ma ya fi akan wani Faruk, me zaki ma da wannan Faruk? Ni dai abin da nake so da ke dan Allah ki goge ni a zuciyarki dan Allah na bar ki lafiya dan Allah.